Master. Ya watsa yan gata duniya bulayi, ya shirya watsa su zuwa ga layi. Kowace rayuwa so ya iya sauyi, kada a kai ni inda ban sani ba. Soyayya na karatu a makaranta tun kafin na bukatu da sha'aninta, ciki da na nazartu, daɗi na yau fahimta ya fi zuma da kantu. Karka kusanta kowa ya ce ka bar su, kai ne kawai da bai su. Duba a shafukansu ka san mene so, karka yi tsangwamar su. Babu dalili shine da ba irinsa a rayuwa dai, duk wanda ke cikinsa ya samu daidai. Bakin da bai faɗinsa shi na kira da gandai, na kira a kansa banda rago dai. Ya yan uwa ku taso mi shiga fadamar su, ni dai ina cikinsu kuma ba ni fitowa da mutuwa nake so. Dai a cikinsa so nake saka daɗi cikin kwakwalwa, sannan ya sa nishaɗi a dinga shewa. Baki ake ta tanɗi har ma a dinga rowa, zuma ta so da daɗi ba a rabawa. Ya kuma bibiya su ga tambaya a kansu, shi mai hani a kansu. Shiru yake bukata ko ko faɗa yake so, ni ban sani ba. Mu kauda duka tsari ba mi kure ba, mu sanya so a fari mu dinga duba. Shi yake raba jari sannan ya ba da riba, ya sanya a sharari ya daina zamba. Ya kaji fa'idarsu kaɗan da ayyukansu, hankalinka nake so dan ka dai kamanta ya baka asali su. Karkai butulci, duba umma da baba cikin zaman su sun tara lokaci ba, to ya ka gansu da ba su damke so ba, da baka yin sanin su. So mun yi mamara ba da ka haɗa kansu, mu ɗauki martabar su mu tallata wa yansu, domin ya tabbata su. Mu dai muna gare shi, na san haka yake so, za ya ji daɗi. Ni dai idan da raina ba ni gudunsa, kullum azantika na yabansa. A inda duna kwana tun karami har na tasa, so ne ya yi rikona na gidansa. Idan ka dubi mai so kullum raha yake so, zancen faɗa baya so. Ai domin ya waye ya bashi nutsuwa so, ya zamci cikakke.